Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan wa ɗalibai da masu kallo da saurare kamar yadda kuke gani, har yanzu muna ci gaba da bada misalai akan huruful hija'i ma'al maddi bil ya'i kamar yadda kuke gani. Mun bada misali na farko, za mu tafi misali na biyu. Ina fatan ana bibiyar karatu. To bismillahir rahmanir rahim. Abinda muka samu a harfan larabci yau shine mun samu ri. Kamar yadda na faɗa muku, wayannan su ne siffofin ya'un guda biyu, da wannan siffar da wannan siffar. Ita wannan ba lallai ta zo da ɗigo biyu ba, amma in ta zo da siffar ya'un to ya'un ake nufi. Wannan ma ta zo da ɗigungunan ya'un, ya'un ake nufi da wannan kamannin. To mun samu ri, ni, bi, wi, mi, zi, ri. To anan malamai kamar da kuka gani, wannan vi, wannan ri da bambanci, ka kula da yanayin sunayensu da kuma yana ke faɗarsu. Si, fi, shi ma wannan karkace si, a'a. A cikin ƙa'ida ta karatu da kuma fahimta, za ga to ya kamata a tunda kamannin ba su zama ɗaya ba, suna ya kamata shi ma ya zama ba ɗaya ba. Wannan za ka ce si, wannan fi, insha Allah. Za mu ci gaba da karatu. Vi, ga wani misali. A nan mun ce vi, ri, to ga ‘yar uwarsu, zi, ita kuma da zigza, ba a datsa harshe ba a kumbura baki, zi, ana gani ko? To za mu ci gaba. Di, ana ganin ta ko? Sai di, ita ma da bambanci da karka ce di, a'a, shi ma da bambanci, kamar ni ba ɗaya suna ba zai zama ɗaya ba. Wannan shine ka'ida. Sai na gaba. Si, fi, ita ma karka ce si, a'a. Si, fi, insha Allah ta'ala. Insha Allah ta'ala. Ɗi, di, da bambanci su ma, kamar yadda ɗan uwa ɗalibi da ‘yan uwa masu kallon saurare kuke gani, wannan shine kusan ƙarshen misalanmu na cikin huruf. To na gaba shine zamu ga me zamu kuma samu. Insha Allah ta'ala. Kuma kamar yadda in har ka san mai kallo da saurare, ka san kana da matsalar sanin baki, baka iya ba, kuma kana tunanin ta yaya za a yi ka iya, to social media za ka iya samun damar yin abin alkhairi. To ga shi dama ta samu ga duk wanda ke da buƙatar koyon alƙur'ani da sanin baki, ka bibiyi page ɗin Dan Albarka GGY domin samun wannan training akan Ƙur'ani da kuma sanin bakinsa cikin sauƙi in Allah ya yarda. A cikin sauƙi za ka same shi, kuma ba tare da ka samu damuwa wadda ta hana ka yin abin da ya kamata ba. Insha Allah ta'ala akwai lambar waya akan page ina ta WhatsApp kenan, ba kira ba. In Allah ya sa ka ɗauka, ka yi magana, Allah za a samu nasara akai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.